shine Mix2. Mu shiga cikin bidiyon domin ganin yaya Mix2 yake. Mix2 rula ce wacce take da siffar sufana ɗauke da kuma lamp holder. Mix2 ana amfani da ita wajen gwaje-gwajen zane a wuraren makaranti da ma private works. Mix2 rula ce wacce take iya zane mai tsayi ta hanyar naɗe ta tare da janta, wacce take da mita mai tsayi sosai a jikinta. Mix2 tana amfani a wurin gwaje-gwajen faɗi, kauri da kuma tsayi, sannan tana iya amfani a matsayin sufana, wato za ka iya amfani da ita don kunce noti, musamman for home use. Sannan ba wani girma ne da ita ba, ana iya amfani da ita a wurin key holder, wato wurin ajiye key. Idan wannan update ya burge ku, ku like bidiyon, ku share wa 'yan uwa domin su masu amfana. Kada ku manta, za ku iya faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan update ɗin a comment section. Na gode.